barakatuh. Idan ba a manta ba, ɗazu-ɗazun nan na bayar da nakinin magana akan cewa ko da Iran ta tsaya a wannan ceasefire din wacce ake cewa an yi, to za ta buɗe wani hannun. Kun ga yanzu gashi ta buɗe hannun wato Yemen za ta ci gaba da aikace-aikacenta, kuma za ta ci gaba da kai har-harenta Tel Aviv. Kun ga dai ba a huta ba, kuma ina tabbatar muku da cewa irin kalar harin da Yemen din take yi, to yanzu wanda za a yi ya ninninka wannan, saboda yanzu abin ya dan ƙara matsowa, datse ruwa yana nan, wannan wasan ko in ce yakin da ake tafkawa na ruwa yana nan, za kuma a ci gaba da yin sa ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma kaiwa Isra'ila hari yana nan, za a ci gaba da yin sa ba tare da bata lokaci ba. A gefe guda, barazanar da ake ci gaba da yi wa sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Iraki, shi ma yanzu haka yana nan, suna cikin ɗarɗar, domin kowane lokaci wayannan mutane za su ci gaba da kaiwa wayannan sansanoni hari. A gefe guda, ana nan ana ta ƙoƙari na yadda ita ma Hezbollah za ta dawo aiki. Wannan aiki da ake ta yi, shi yasa ma kuka ga kwana biyu da suka gabata da kuma ko ɗazuma da safe, Amurka tana ta ƙoƙarin, ko in ce Isra'ila, Amurka da sunan Isra'ila tana ta ƙoƙarin kai har-hare cikin Lebanon, saboda ƙoƙarin daƙile wannan motsi na yan Hezbollah da yake shirin tasowa. Suna ta daƙilewa ne saboda barazanar Hezbollah ta fi kowace barazana ta ƙasa, wato idan suka balle suka shigo daidai lokacin da irin tarawata tsaronsu, to tashin hankalin ya yi yawa, domin duk lokacin da aka ce an shigo mata ƙasa, al'amarin ba ƙarami ba ne ba ƙwarai da gaske. Kuma sun tabbatar da Hezbollah tana nan a tsaye da ƙarfinta, tana nan a tsaye da ƙarfinta, tana nan a tsaye da ƙarfinta. So wayannan abubuwa ne da ba za a taɓa barin Isra'ila ta zauna ta huta da zauna lafiya ba. Matuƙar akwai Iran, to babu Isra'ila. Matuƙar akwai, wato ƙasashe ne guda biyu wanda in dai da ɗaya ba ɗaya. Idan Isra'ila na zaune na wanzuwa na jin daɗinta, to babu Iran. Idan Iran na tsaye, to babu Isra'ila. To haka ne, ɗaya ne zai ga bayan ɗaya. Kuma insha Allahu, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuna gallo dai yadda yakin Isra'ila ya fito da fuskokin Larabawa, ya jawo Amurka da kanta ta fito ta declaring, ma'ana ta shiga yakin da kanta, wanda duka daya yan awanni da shigarta kuma awanni da fitarta, saboda ta ga ba za ta iya yakin ba, sai ta ƙara shiri. To ana jiranta ta ƙara shirin, amma shirin manuba shine za a yi. Kuma yanzu Iran din ta gane manuba da ƙoƙarin hargitsa mata ƙasa a cikin gida shine babban abin da faɗan gaba da wahala da tsoro kwarai da gaske. In kuka ga yadda wannan shugaban kasar Amurka yake ta hauka ɗazu, yake faɗan magana har da zage-zage, saboda abin da suka shirya din ba su sami yadda suke so ba, kuma wato an dake su a guraren da gaskiyar magana nan ne suke jan hankalin Larabawa cewa suna wasu tsaro, to gurin ya zama babu tsaro. Wato akwai manya-manyan sojoji wayanda ake dogara da su akan harkar tsaron, amma ajiyan nan sai gashi da yawansu sun je wasu gurare sun bubbuya, ba ma a wurin ba, sun gudu sun shiga cikin wasu lokuna suna ta ƙoƙarin tsirar ransu. To gaskiyar magana wannan ya tada, ko in ce ya zubar da kima da kwarjinin sojin Amurka baki daya a idan Larabawa. Wannan tsoro da ake baku a matsayin cewa mu ne muke baku tsaro, to yau ga kuna a cikin ramuka, boye a cikin lunguna, kuna tsoron wato mazajen Allah. Ko wannan muka tsaya, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya daga wannan addini, ya kuma kimanta wannan addini. Lissafin su na cewa za su shafa wannan addini sun tabbatar da ba mai yiwuwa bane ba. Lissafin su na cewa za su rusa wannan addini ba mai yiwuwa bane ba. Shi yasa ba sa buƙatar jamhuriyar musulunci. Wannan hare-haren duka da ake yi a ga an kawar da wannan tsari,
an kawo wancan tsohon Bayahudan, an kawo shi ya zawo ya yi mulki saboda a kawar da tsarin musulunci, kuma wannan tsari zai mamaye ko ina alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai mamaye kasashen Larabawa, za a ƙara dawo da su cikin hayyacinsu, za a zubar da wayannan shugabanci da aka dora na Yahudawa. Insha Allahu za a kawo mutanen Allah musulman kirki, cikakkun musulmai, a zo a zuba wayannan wurare su zama wato ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke da wannan jagoranci, kuma za su yi kokari su tabbatar da cewa sun inganta addinin kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da alama Iran ta gano waɗanda suka kai hare-hare, ta rufe sararin samaniyar ta har zuwa gobe karfe 2 na wato na rana. Da alama za a yi wasu aikace-aikace a iya wayannan kwanaki, ko in ce a iya wayannan awanni. Amma na sha faɗa muku cewa insha Allahu a daren nan za ku sha mamaki, za ku gamsu da zance na cewa wannan yarjejeniya can banza ce, ba wani inda za ta je, saboda shi dai Allah ba zai yi ƙarya ba kuma ba zai kuskure ba subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya na fara magana akan propaganda. Dama shi yaƙi ɗan propaganda ne. Yanzu dai kuna kallo wannan minista ne na tsaro na ƙasar Isra'ila yake zancen cewa za su ladabtar da Yaman irin yadda suka yi wa wato Iran. In kuka duba wannan labaran, su watakila zuwa anjima ko zuwa gobe da safe su za ku ta gani a shafukan BBC, FRI da manyan jaridun kasashen yamma. Abinda za ku ta gani kenan, kuma shi jama'a za su kalla, hankalinsu ya tashi, su fara tunanin to me aka yi wa jamhuriyar musulunci, to me aka kaza, me aka kaza. To amma dai wannan shine alherin kasancewar kuma irin wayannan gurare da ake ta kokari a yada a kuma sanar da al'umma cewa ga halin da suke ciki. Wannan mutane su ne suka shige ramuka, suka buya, suka yi wa wato suka shiga ramuka, suka buya, aka rasa inda suke, ko su fito su yi magana sun kasa a wayannan kwanakin. Ba ɗaya daga cikin su da ya fito yi magana, saboda suna cikin mawuyacin hali, babu wanda yake da garanti zai iya rayuwa a inda suke. Wayannan su ne suke wannan zancen, wayanda da su da kansu suka kaddara, suka sa shugaban kasar Amurka saboda malsifa da bala'i da ya gani da kansa ya kirawo ceasefire din. Amma yau su ne suke wannan zancen, kuma abin takeici watakila zuwa gobe za ku gani BBC sun buga, FRI sun buga, DW sun, duk jaridu dai ga sunan na kasashen yamma za su zo su ta buga irin wayannan mangaru, saboda dama Yahudawan suke wa aiki. Allah ka ba mu cewa lafiya. Saboda haka sai mun kula da propaganda kwarai da gaskiya irin wayannan al'amura, mun kula kwarai, mun ƙara kula kwarai. A wannan lokacin nake kira ga lalle mutane su san wuraren da za su rika sauraron bayanan wannan yaki, domin yadda Amurka ke kashe kuɗi a yakin, haka take kashe kuɗi kuma gurin yaƙa kwakwalan mutane, musamman gurin yada propaganda. Shi wannan minista ba yana faɗa bane dan a cikin ƙasar ko da 'yan ƙasar, a'a yana faɗa ne saboda jaridunsu da suka mallaka na duniya a yada wa jama'a wannan labarin, abin da ake so a yada musu, kuma gashi ana yadawa. Saboda haka lalle ya kamata mu san guraren da zamu rika sauraron bayananmu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a kanmu. Da sauranmu mu yi wa Allah godiya, kuma wato jarrabawa da duk muke samu mu tafi gurin Allah mu nemi ladan mu anan. Wayanda suka shahada kuma mu roƙa musu wato Allah ya karbi shahadar su, wayanda suka ji raunuka kuma mu roƙa musu Allah subhanahu wataala ya gaggauta ba su warkewa wa lafiya. Saboda haka wannan shine irin tsare-tsaren da ya kamata kowanne mai kasance a kai, ya shirya jin daɗi da mara daɗi, amma da duka inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'una, daga Allah muke kuma daga Allah za mu koma. Amma dai lalle sai mun kula da jin labarai, saboda propaganda ita ce ake ɗorawa biliyoyin daloli domin a tabbatar da cewa an karɓe wato tasirin da aka ga wannan ƙasa ko al'ummar musulmi sun fara samu, cewa suna kallon yan uwansu a matsayin musulmai, yan uwansu suna ƙaunarsu, suna son su. Su kuma wayancan munafikan asirinsu ya fara tonuwa, to propaganda ce za ta fito da wata natija wacce za ta iya bata wannan ci gaba. Sai mu gode wa Allah da ya farkar da mu, kuma Allah ya sa wayannan bayanai su shiga kunnuwan kowa, yadda zin Allah yadda
ba za a samu nasara ba kamar yadda muke kallo a yanzu.